Waƙar kwana ɗarin abba ce. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Lallai kanawa muna da bayani sai ku zauna ku je. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Musa soja ɗan da gushi ya biya waƙar da zallan gada. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Musa soja ɗan da fatan alkhairi in mai magaba. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Sarki guda rabu taimaki wanda ya zo ya gyara Kano. Abban kanawa yayi daban da su o'o'yan fitinu. Sun tafka barna sun cutar da mutan gari da Kano. Allah wadai dole zani gwagwa jihar mu ce ki fice. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Ga ayyuka nan na alkhairi gwamnan mu shi ya zuba. Da zuwansa abba Kabir Yusuf gwamna ya kora daba. Kwacen waya ya karanci har da abin da za a daba. Magana ake ta mutunci yan saran kashi kuce. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Maganar kudin makaranta abu ya ce a ba da rabi. An sauƙaƙa wa iyaye yara kar a bar su zube. Ilimi muke nema daga boko har zuwa arabi. Abban kanawa gamji yayi daban da duka ice. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Noma da kiwo na ga ana ta rabo da ba da iri. Kuma ga tumaki ana ta rabo kyauta babu wuri. Inji na noma shi ma an bayar da shi da wuri. Magana ta aiki ake yi yan balaja uba ta ce. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Kwana ɗarin abba har da ruwan famfo ya fara zuwa. Ga ƙauyuka nan suna ta maraba ku tambaye su shuwa. Yayi kokari kwamishinan ruwa da zuwansa ba makawa. Kan gyare-gyare da ingantawa wanda sun kamace. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Auren zawarawa a cikin kwana ɗarin ka yake. Kai har da yan mata a yi aure ya fi dai a fake. Gwamna ya yo kayan naki jari ya ce ku rike. Ya biya sadaki alkawari an yi shi kar ya wuce. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Kwana ɗarin abba kan shara an shirya gyara Kano. An gyara motoci wasu sababbi ma na gano. Maganar muhalli dan birni ne yau ya karbi Kano. Daga nan wani na yayi daban da su yan fasa a wuce. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. A cikin kwana ɗarin ne a furudin An shigar da shiri kan ɗalibai tafiya a ƙasashe ilimin sukari. aiki na kwankwasa ne da ka gada Allah ba ka tsari. Gwamnan kanawa munai maka fata har ta kuska wuce. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Ya zaga asibitoci gyara nasu yayi aniya. Wasu na ga tintina an gama daren sun zamo sakwaya. Ga hasiya dai bayar nan Kar ka wuce ka tsaya. Pediatric ne kar a sake yaran mu duk su mace. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. ya rushe duka ginin da aka yi domin a ɓata Kano. Filaye ma na gwamnati ya kwato su duk a Kano. Abba yana da tsari ya zarce wasu o'o'yan fitino. Mu yi addu'a dai biyo haƙuri jihar mu ta yi fice. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo abba wanda ya san
ka sa musu yan fansho a gyara miya. To gagara tuti a biya da kafar su za su tsaya. Aiki ya zo abba wanda ya zo sata na ce ya wuce. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala. Aiki ya zo abba wanda ya san sata ya zo ya wuce. Kwana ɗarin abba ta fita mai bacci da sace dala.